da wata zaki gani kwata ba taro ni na ga miki ziyara. Maganin me kuke? Ba wani abu muke cewa ba, na tambaye shi inda ban sani bane. Kar ki kuskura ki ƙara samun baki idan ina magana. Dan mun riga na san mata irin ku. Jira kuke idan kun ga namiji sai ku tanka shi. Wannan kuma ba halin matan kwarai bane, sai da in ce halin matan barke. To wannan shine kuskure na ƙarshe da zaki a rayuwarki. Ki sani cewa ni ba yar iska bace, sannan kuma ni ba yar bariki bace ba. Ni zaki mara shin kunya? Zan miki abin da yafi haka. Baiwar Allah yayi ya haka kuma. Ai ba ta da laifi. Da baka kula ta ba kuma da ka gaya mata kana da mata ba ta isa ta gaya min magana da take gaya min ba. Hajiya dan Allah ki hakuri. Wallahi ban san tsayar wanda muka yi haka zai bata miki rai ba Hajiya. Saka da wasan kwaikwayon tunda ta riga ta tafi bata nan. Hajiya wai dama ba da gaske ba, wasa kike? Dama me zai sanya kishin ka? To barka ji idan ma mafarki kake ka farka. Ni baka ma gaba na balantana haka shiga raina. Ni nayi wani abu ne domin dorewa wasan kwaikwayon mu. Gash. Amma Hajiya ina dab da karban lambar yariyar nan wallahi kika so. Bari na je ka bata bace mun bari yanzu zan dawo. Wannan kuma baka isa ba. Ka shiga tsaka. Da wata zaki gani kwata ba taro ni na ga miki ziyara. Maganin me kuke? Ba wani abu muke cewa ba, na tambaye shi inda ban sani bane. Kar ki kuskura ki ƙara samun baki idan ina magana. Dan mun riga na san mata irin ku. Jira kuke idan kun ga namiji sai ku tanka shi. Wannan kuma ba halin matan kwarai bane, sai da in ce halin matan barke. To wannan shine kuskure na ƙarshe da zaki a rayuwarki. Ki sani cewa ni ba yar iska bace, sannan kuma ni ba yar bariki bace ba. Ni zaki mara shin kunya? Zan miki abin da yafi haka. Baiwar Allah yayi ya haka kuma. Ai ba ta da laifi. Da baka kula ta ba kuma da ka gaya mata kana da mata ba ta isa ta gaya min magana da take gaya min ba. Hajiya dan Allah ki hakuri. Wallahi ban san tsayar wanda muka yi haka zai bata miki rai ba Hajiya. Saka da wasan kwaikwayon tunda ta riga ta tafi bata nan. Hajiya wai dama ba da gaske ba, wasa kike? Dama me zai sanya kishin ka? To barka ji idan ma mafarki kake ka farka. Ni baka ma gaba na balantana haka shiga raina. Ni nayi wani abu ne domin dorewa wasan kwaikwayon mu. Gash. Amma Hajiya ina dab da karban lambar yariyar nan wallahi kika so. Bari na je ka bata bace mun bari yanzu zan dawo. Wannan kuma baka isa ba. Ka shiga tsaka. Da wata zaki gani kwata ba taro ni na ga miki ziyara. Maganin me kuke? Ba wani abu muke cewa ba, na tambaye shi inda ban sani bane. Kar ki kuskura ki ƙara samun baki idan ina magana. Dan mun riga na san mata irin ku. Jira kuke idan kun ga namiji sai ku tanka shi. Wannan kuma ba halin matan kwarai bane, sai da in ce halin matan barke. To wannan shine kuskure na ƙarshe da zaki a rayuwarki. Ki sani cewa ni ba yar iska bace, sannan kuma ni ba yar bariki bace ba. Ni zaki mara shin kunya? Zan miki abin da yafi haka. Baiwar Allah yayi ya haka kuma. Ai ba ta da laifi. Da baka kula ta ba kuma da ka gaya mata kana da mata ba ta isa ta gaya min magana da take gaya min ba. Hajiya dan Allah ki hakuri. Wallahi ban san tsayar wanda muka yi haka zai bata miki rai ba Hajiya. Saka da wasan kwaikwayon tunda ta riga ta tafi bata nan. Hajiya wai dama ba da gaske ba, wasa kike? Dama me zai sanya kishin ka? To barka ji idan ma mafarki kake ka farka. Ni baka ma gaba na balantana haka shiga raina. Ni nayi wani abu ne domin dorewa wasan kwaikwayon mu. Gash. Amma Hajiya ina dab da karban lambar yariyar nan wallahi kika so. Bari na je ka bata bace mun bari yanzu zan dawo. Wannan kuma baka isa ba. Ka shiga tsaka. Da wata zaki gani kwata ba taro ni na ga miki ziyara. Maganin me kuke? Ba wani abu muke cewa ba, na tambaye shi inda ban sani bane. Kar ki kuskura ki ƙara samun baki idan ina magana. Dan mun riga na san mata irin ku. Jira kuke idan kun ga namiji sai ku tanka shi. Wannan kuma ba halin matan kwarai bane, sai da in ce halin matan barke. To wannan shine kuskure na ƙarshe da zaki a rayuwarki. Ki sani cewa ni ba yar iska bace, sannan kuma ni ba yar bariki bace ba. Ni zaki mara shin kunya? Zan miki abin da yafi haka. Baiwar Allah yayi ya haka kuma. Ai ba ta da laifi. Da baka kula ta ba kuma da ka gaya mata kana da mata ba ta isa ta gaya min magana da take gaya min ba. Hajiya dan Allah ki hakuri. Wallahi ban san tsayar wanda muka yi haka zai bata miki rai ba Hajiya. Saka da wasan kwaikwayon tunda ta riga ta tafi bata nan. Hajiya wai dama ba da gaske ba, wasa kike? Dama me zai sanya kishin ka? To barka ji idan ma mafarki kake ka farka. Ni baka ma gaba na balantana haka shiga raina. Ni nayi wani abu ne domin dorewa wasan kwaikwayon mu. Gash. Amma Hajiya ina dab da karban lambar yariyar nan wallahi kika so. Bari na je ka bata bace mun bari yanzu zan dawo. Wannan kuma baka isa ba. Ka shiga tsaka. Da wata zaki gani kwata ba taro ni na ga miki ziyara. Maganin me kuke? Ba wani abu muke cewa ba, na tambaye shi inda ban sani bane. Kar ki kuskura ki ƙara samun baki idan ina magana. Dan mun riga na san mata irin ku. Jira kuke idan kun ga namiji sai ku tanka shi. Wannan kuma ba halin matan kwarai bane, sai da in ce halin matan barke. To wannan shine kuskure na ƙarshe da zaki a rayuwarki. Ki sani cewa ni ba yar iska bace, sannan kuma ni ba yar bariki bace ba. Ni zaki mara shin kunya? Zan miki abin da yafi haka. Baiwar Allah yayi ya haka kuma. Ai ba ta da laifi. Da baka kula ta ba kuma da ka gaya mata kana da mata ba ta isa ta gaya min magana da take gaya min ba. Hajiya dan Allah ki hakuri. Wallahi ban san tsayar wanda muka yi haka zai bata miki rai ba Hajiya. Saka da wasan kwaikwayon tunda ta riga ta tafi bata nan. Hajiya wai dama ba da gaske ba, wasa kike? Dama me zai sanya kishin ka? To barka ji idan ma mafarki kake ka farka. Ni baka ma gaba na balantana haka shiga raina. Ni nayi wani abu ne domin dorewa wasan kwaikwayon mu. Gash. Amma Hajiya ina dab da karban lambar yariyar nan wallahi kika so. Bari na je ka bata bace mun bari yanzu zan dawo. Wannan kuma baka isa ba. Ka shiga tsaka.